abinda ya bambance samarin izala da sauran samari a duniya ku fito ku nuna wa mutane baiwar da Allah ya muku ku fito ku karbi matsayin ku na samari masu haske a zuci samari masu haske a kwakwalwa samari waɗanda zukatansu suka cika da tauhidi da sunnan Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam samari waɗanda kwakwalansu suka cika da dukkan nau'in ilimi na wannan zamani wannan shine tarbiyyar da jama'atu zalil bid'a take wa matasanta wannan shine tarbiyyar da jama'a take wa ainihin yan agajinta daga cikin ladubban yan agaji akwai na farko kyautata niyya yan agajin jama'atu zalil bid'a wa iqamatu sunna suna ikhlasi abinda suke yi duka suna yin sa da tsarkin niyya da kyakkyawan niyya ba suna yi domin biya ba ba suna yi domin yabon mai yabo ba ba suna yi domin daukaka ko wani abu ba a'a suna yi ne domin Allah da tsarkin niyya har yau daga cikin ladubban samari na jama'atu zalil bid'a wa iqamatu sunna akwai matukar biyayya ga shugabanni wannan shi ma ya dace da tarbiyyar addinin musulunci kuma ya dace da tarbiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya dace da tarbiyyar kitabu da sunna samari na agaji na jama'atu zalil bid'a suna yin biyayya ga shugabanni da malamai kamar yadda Allah madaukaki yayi umarni da shi يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا الله ما دوقك يا أيها الذين آمنوا يا قوة عند سكي إيماني أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم ويبي أيها الله kuyi biyayya ga manzon Allah da kuma shugabanni a cikin ku wannan aya kirarin yan agajin izala kenan wanda ya tabbatar da su a matsayin kungiya wacce ta fi kowace a cikin kungiyoyi masu sa kayan sarki kungiya da ta fi kowace kungiya mai damara wajen biyayya wajen tarbiyya da kuma tabbatar da zaman lafiya har yau daga cikin tarbiyyar jama'atu zalil bid'a wa iqamatu sunna ga samarinta da yan agajinta tana koya musu hakuri da kamun kai hakuri da kamun kai wato baddun nafs rike raga makkai wato wannan yana daga cikin abinda yan agajin izala suka shahara da shi kuma a kode yaushe suka samu kansu a fagen aiki sawa'un cikin birane ne cikin kauyuka ne kan tituna ne wajen wa'azi ne wajen taruka ne wajen aikin haji ne wajen taimako ne suna rike wannan aya waja'alna ba'dakum li ba'din fitna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun wa kana rabbuka basira وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون إن إذا لا سنا توكن أيكن سؤتكن جماعة أمتين آلو بلي أمتين جربا دومين أغزا سوي حقوري تو سنشوانا جربا وا حقوري يا زم أبي آغريسو حقوري يا زم حالي آغريسو بند وانا هر يو ين آغ جمو نوانا قنجامي البركة suna kauda kai ga barin yashashen zagana suna kauda kai ga barin yashashen zance ba a jawo su a bata musu rai ko a tsokane su idan suna yin aikin su suna yin su cikin kawaici suna yin sa cikin kamun kai suna yin sa cikin cikakken wato tarbiya cikakkiyar da'a
kamar yadda ubangiji subhanahu wataala ya sifanta bayin sa mu'minai yace wallazina hum anil lagwi mu'ridun wallazina hum anil lagwi mu'ridun karanta wannan daga farko malam qad aflaha al mu'minun qad aflaha al mu'minun ubangiji madaukake yace lallai tabbas mu'minai sun rabauta الذين هم في صلاتهم خاشعون الذين هم في صلاتهم خاشعون وان ده suke suna natsuwa da kaskantar da kai ga Allah cikin sallolin su والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم عن اللغو معرضون وان ده suke kuma suna kauda kai ga barin yashashen zance wannan shine sifofin yan agaji na jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna sifofin mu'minai ibadur rahman wa ibadur rahmanil ladina wa ibadur rahmanil ladina yamshuna 'alal ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama وعباد الرحمن باين الله الرحمن الذين يمشون على الارض هونا ودان da suke tafiya da sauki a bayan kasa yan agajin jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna duk da manyan takalman su duk da rigar sarkin su duk da damarar da suke damare da ita tigijin za ha gansu suna tafiya cikin ladabi suna tafiya cikin sauki domin su bayin Allah ne waɗanda suka ladabtu da littafin Allah suka ladabtu da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama kuma idan jahilai suka yi musu magana sai suka ce salama wato su aikin su zaman lafiya ne aikin su lalama ne aikin su zaman lafiya ne da kowa ba su waiwayawa ga yasasshen zance ba su yadda a ja su cikin abinda zai bata aikin su taken yan agaji na karshe shine ku yi aiki Allah zai ga aikin ku وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون وقل اعملوا فسيرى الله عملكم الله مدوكاكي يتي كتي كوي ايكي يا كوباين الله كوي ايكي فسيرى الله عملكم لسنو الله زيغ ايكينكو ورسوله حكا نمان زنس زيغ ايكينكو والمؤمنون حكا نمو من ازاس زيغ ايكينكو وننشيما muhimmin take ne na yan agajin jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna ba sa cewa muna yi sai dai wani ya gani suna yi ne don Allah yana gani suna yi domin raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sunnan manzon Allah kullun tana dagawa sama kuma suna yi domin taimakon al'ummar su suna yi domin ciyar da al'ummar su gaba suna yi domin daukaka al'ummar su kuma al'umma tana gani fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun wannan shine ainihin wato taken yan agajin jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna a cikin ayyuka da suke yi daban-daban ayyukan taimako da ayyukan agaji da ayyukan tsara zaman jama'a da ayyukan tabbatar da bin doka da oda da ayyukan koyarwa da ilmantarwa da ayyukan fuskantarwa da ayyuka daban-daban da ayyukan agaji da ceton mutane
a wurin musibu da bala'o'a irin su ambaliyar ruwa da ya koka da sauran irin waɗannan duka ayyukan yan agajin jama'atu izalatul bid'a ne wa iqamatus sunna. Saboda haka yau wannan runduna ta Allah, wannan runduna ta manzon Allah, wannan runduna wacce take yin aiki domin ɗaukaka littafin Allah da ɗaukaka sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to yau ta kawo ƙarfi. Yau wannan ƙungiya ta agaji, wannan ɓangare, wannan runduna ta agaji ta jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna ta kawo ƙarfi. Don haka ne ƙungiyar gaba ɗayanta da manya-manyan shugabanninta da manya-manyan malamanta da mabiyanta da sauran musulmi na ƙasa baki ɗaya muka taru a wannan dandali domin mu yi bikin gudunmawar 'yan agajin jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna, domin mu ɗaukaka kirarin wannan runduna la ilaha illallah. To babu shakka wannan ƙungiya, wannan runduna, waɗannan dakaru sun cancanci godiyarmu, sun cancanci yabonmu, sun cancanci addu'armu, sun cancanci ƙaunarmu, sun cancanci girmamawanmu. Wannan biki da aka yi musu ya dace, wannan girmamawa da aka yi musu ta dace, nuna wa duniya aikinsu da aka yi ya yi daidai. Kuma muna kira zuwa ga shugabancin wannan ƙungiya da ya ƙara kulawa da wannan ɓangare na matasa, a ƙara kulawa da ayyukansu, a ƙara kulawa da horas da su, a ƙara kulawa da tanadan musu kayan aiki. Daga cikin kayan aiki da waɗannan dakaru suke buƙata, babu shakka akwai kayan sadarwa a wannan irin zamani namu. Kuma a ƙarƙashin sabuwar izala, ƙarƙashin shugabancin Sheikh Abdullahi Balalau, sabuwar izala, muna buƙatar 'yan agajinmu su zama an sabunta ayyukansu. Muna buƙatar a tanadan musu kayan sadarwa na zamani, domin inganta ayyukansu, domin sauƙaƙa ayyukansu. Hakanan a ƙara tanadan musu da horaswa, a ƙara zamanantar da horarwarsu ta yadda horarwarsu za ta haɗe da dukkan wani aiki wanda al'umma za ta buƙata daga gare su. Muna wani zamani wanda yake mu'akkadi, muna zamani wanda yake cike da ƙalubale. Saboda haka wajibi ne mu zama ala mustawat tahaddi, wajibi ne mu tari ƙalubale. Idan duniya ta ce kule mu ce cas, ya ku dakarun jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna, mu maimaita wannan kirari naku wanda da shi ne sama ta tsaya ƙasa ta daidaita, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Daga ƙarshe ina roƙon Allah mai girma da ɗaukaka da ya ƙara basira da ƙarfin gwiwa da hangen nesa ga wannan shugabanci namu mai hikima, wannan shugabanci namu mai albarka, wannan shugabanci namu mai ɗauke da humumul umma, shugabancin jama'atu izalatul bid'a, shugabancin sabuwar izala wanda yake ɗauke da nauyinsa, yana ɗauke da nauyin al'umma. Wannan ƙungiya tamu yau al'ummar musulmin Najeriya da yammacin Afirka ba su da wata ƙungiya wacce take share musu hawaye kamar wannan ƙungiya, ba su da wata ƙungiya wacce suka rataya fatan alherinsu da ita kamar wannan ƙungiya. Saboda haka muna roƙon Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa ga shugabancin wannan ƙungiya, ya ƙara basira
ga wannan shugabancin wannan kungiya ya ƙara hangen nesa da jajircewa ga shugabancin wannan kungiya mu kuma mabiya Allah ya ba mu hakurin biyayya Allah ya ba mu hakurin addu'a Allah ya ba mu hakurin bin umarni Allah ya ba mu hakurin jikinta Allah ya ba mu hakurin tabbatar da abinda aka nemi mu tabbatar da shi a ƙarƙashin inuwar wannan kungiya mai albarka wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu professor Umar Nabbo Allah ya saka da alheri wato a lokacin da yake bada jawabin nan da Allah ya kaddari hankalin mutane da yawa ya karkata zuwa ga speaker wato loud speaker kila da ko jin ma ba za mu iya yi ba saboda tabbara a shugaban Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd nayi magana akan sabuwar izala an nemi da nayi bayanin me nake nufi da sabuwar izala abinda nake nufi da sabuwar izala shine izala mai sabon shugabanci mai jini a jika Allahu akbar izala mai sabon shugabanci shugabancin da yake tafiya tare da zamani izala mai sabon shugabanci izala hadaddiya izala dunkulalliya izala kakkarfa izala wacce ta shirya izala wacce in duniya ta ce kule za ta ce chaf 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 yayi professor yayi yayi Allah saka da alheri yan uwa musulmi yanzu za mu gabatar da shugaban kungiya don wani dalili muna da wayansu mutum biyu masu musulunta muna fata ran za zo mana da shugaban kungiya saboda a kawo mana masu musulunta din na bisura أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوكا الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد كن سمع سمو سلونتا كرة ميني الله أكبر ما سمو سلونتا كرة ميني باسا ما جم مغانا سبو داكا أبين مرنا دا فرنسيكي غامالا من سنينا مسلوني دا علامة دا أكي إيغاني مسلونتي دا علامة مينا كرمتا saboda haka masu dauka suna iya gani wanda suke kusa suna iya fahimtar abin da ake yi don haka gaya musu ma'anan musulunci ba abin bauta da gaskiya sai Allah abin bauta da ya cancanci a bauta mishi na gaskiya shine Allah kuma Allah ya turo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a matsayin manzo zuwa ga duniya baki daya Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashira wa nadhira ba mu aiko ka ba ya Muhammad face zuwa ga dukkan duniya kana mai bishara kana mai gargadi don haka yadda da cewa Allah ɗaya ne ba shi da abokin tarayya kuma annabi Muhammad manzon Allah ne da Allah ya turo shi zuwa ga duniya baki daya shine musulunci sun amince da haka na'am الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أنا مسو بياني الله أكبر يا تي يا أمين تي سون تي سون أمين تي ده علامة ده أكا يا مسو سبو ده هكا ده ونن كلمة يا بريه كلمة شهرن بريه بريسو كلمة شهرن تاري فوق مدين تو هورو كيما
saboda haka an yi bayani menene musulunci ka amince ba abin bauta da gaskiya sai Allah kuma annabi Muhammad manzon sa sallallahu yace ya amince Allahu akbar to da wannan za su yi wannan kalma na shigowa musulunci tare dukkanin su saboda haka wannan kalma ga ya musu za su yi wannan kalma na shigowa cikin addinin musulunci yace ashhadu an la ilaha illallah واشهد ان محمد رسول الله الله اكبر سنعي سنع كلمة شهادة دا علامة نكرمتا الله اكبر الله اكبر الله اكبر دو دوانا سمو سلونتا منين سنع يندس كيسو akwai sunaye na musulunci gashi ina fani wanda yake so dayan ya zabi a sa mishi nazifi Allahu akbar yayi magana Muhammad nazifi don haka ya nuna da kurumta dayan kuma yana son Musa Allahu akbar saboda haka Muhammad nazifi da Musa Allah ya muku albarka Allah ya sanya wa musuluncin ku albarka Allah ya muku albarka Allahu akbar Allahu akbar wannan kungiya mai albarka ta ci nasara kuma muna da ainihin wato wakilanmu a makarantu na kurame waɗanda har ma wa'azi na kurame suna gabatarwa don haka muna nan mun karɓe su kuma za mu ƙarfafa wannan kungiya na kurame ƙarƙashin kungiyan jama'atu izalatul bidya wa iqamatu sunna kungiyan kurame na izala kungiyan kurame na izala saboda haka insha Allah za mu karfafa ku ku ci gaba da kiran sauran kurame su san wa ya kamata su bauta mishi da gaskiya shine Allah Allah ya sanya albarka cikin musuluncin ku da zamu baki daya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh naira 20 chairman na karamar hukumar malam madori ya ba wadannan kurame chairman na karamar hukumar malam madori ya ba da taimako na naira 20 don a basu kungiyan jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna ta kara musu kudi naira 100 za mu bada naira 100 don a je a ci gaba da tallafa musu insha Allah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wani soja ya bada 10,000 shi ma Allah ya saka da alkhairi to ba damuwa ta alhamdulillah musulunci kowa nasa ne karba yake kawai ya shigar da shi cikin bakin sa don Allah ga wata sanarwa kwamitin masaukai tana bada sanarwa don Allah waɗanda duka suka sa akwai makullan da aka sauke su kuma suka fito ba su kawo makullan ba kuma ba su bada a can ba don Allah su yi kokari su kawo makulla a masaukin su kamar mutanen Benue Kebbi da sauran wasu jihohi don Allah su kawo nan office Allah ya saka da alheri to me zan yi to in nace zan kame wa'azi kaf kenan ka koya maka shatima ala ramomi ala ramma mustafa mai tukuri bismillah mara ismaila mai tukuri bismillah kira ala kana a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim الف لام را تلك آيات الكتاب المبين
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبل لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم لقد كان في يوسف وإخوتي آيات للسائلين إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين صدق الله العظيم صدق الله العظيم الله أكبر ميوازمو كافين أفارا ببن سكتر جماعة إدالة البدع وقامة السنة تكسا شيخ محمد كبيرو هارونا غومبي كي كما ميكرا شتيما تشيغما قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوا في غيابات الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون الله أكبر أمباني أمرني إن شنزا زنسنيا عمر إبراهيم سليمان دقا كانوا عمر إبراهيم سليمان بسم الله عمر إبراهيم بسم الله على وقت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين
وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي. فلما أفل قال لا أحب الآفلين. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هداني ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون. وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه ولا يخفى عليه في الكون خافية البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من هاد عن مصاحبتهم وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الداعي إلى دار السلام المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل وأكرمنا بخير نبي أرسل
واجعلنا خير أمة أخرج للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا أمة الإسلام وهو الرأس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتهية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تهية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا ما يفعل ودجد رقودية قال مدعو ككين سركي وانا شكين رحمة سادة وسيين سادة أمين شي وسا يتارى مؤونا فرفاجيا أشكين وانا قرينا دوسي فادر جهر جيقاوة بعدم كومي با سيسابو رقبات الدواء زينا الدين المسلونشي an gabatar da camping da training na yan agajin kungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamati sunna. Sannan kuma abun ya zama kitamu humis, ya zama an sake rufewa da wa'azi na kasa. Ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka. Ba dogon wa'azi zan yi ba, na san lokacin da muke da shi lokaci ne takaitacce, amma a gurguje darasin mu a halin yanzu na masa karamin take. Taken darasinmu shine albishirinku yan agajin kungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna. Ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ala ramma min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi, min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi. Naam. فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. لوكاشين ده منزا الله صلى الله عليه وسلم يكي رايوا اتكين غرين مكة واتو مصعب ابن عمير اول سفراء الاسلام ينا ده تكين واتو متاسا انغاتا ودن ده سكر رايوا اتكين غرين مكة. Malaman tarihi sun ce Mus'ab ibn Umair a duk lokacin da zai fito daga cikin gida, matasa wato sukan fito su tsaya bakin hanya domin su ga wace irin riga yasa a wannan lokaci. Shi yasa ake masa laƙabi daban-daban, ana masa laƙabi da furan majalisar Larabawa, ana masa laƙabi da turaren wuraren zaman matasan Larabawa. Saboda duk inda Mus'ab ibn Umar ya tsaya yakan yi wa taron kwalliya, yakan yi wa taron ado. Wannan bawan Allah ya samu gata a wajen mahaifiyarsa, amma bayan ya karbi kalmar shahada daga hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mahaifiyarsa ta sa masa takunkumin tattalin arziki. Sai da aka wayi gari, wannan bawan Allah ya shiga halin kakanikayi, ya shiga talauci, ya shiga matsala. Amma yayi hakuri da wahala, yayi hakuri da talauci, ya sadaukar da rayuwarsa ga musulunci. Sai ga wannan bawan Allah a lokacin da ya samu shahada a sanda aka je yakin Uhudu, an zo ana so a masa likafani, ba abin da ya mallaka a rayuwarsa sai mayafi guda daya. Idan aka ja mayafin aka rufe kansa sai kafafunsa su fito, idan aka ja mayafin aka rufe kafafunsa sai kansa ya fito. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ku ja mayafin ku rufe wajen kan, wajen kafafun ku sa ciyawa. Da haka aka yiwa Mus'ab ibn Umair likafani a daidai wannan lokaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya akan gawar Mus'ab ibn Umair, yana kuka, yana zubar da hawaye, yana cewa na san ka. A lokacin da a garin Makka babu wani saurayi dan kwalisa da ado kamar ka, amma yau ga ya saboda musulunci ka hakura da jin dadin rayuwar duniya, ka ba musulunci rayuwarka, har gashi Allah ya azurta ka da shahada. Yace ashhadu anna haula'i shuhada'un 'inda Allah yawm al-qiyama, i'tuhum wa zuruhum wa sallimu 'alayhim, fa wallazi nafsu Muhammadin bi yadi la yusallimu 'alayhim ahadun minkum ila yawm al-qiyamati illa raddu 'alayhi salam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yace ku je ku rinka ziyartar su, ku je ku same su a makabarta ku musu sallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace na rantsa da wanda ran Muhammadu ke hannunsa,
babu wanda zai je yayi wa wayannan shahidai dake Uhud sallama daga yanzu har kiyama ta tsaya face sai Allah madaukin sarki ya ba su izinin maida mata sallama. Malamai suka ce muna ganin wannan aya ta sauka akan Mus'ab ibn Umair da ire-irensa, da Allah madaukin sarki ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullahi alai, daga cikin mu'minai masu imani an samu wasu mazaje wanda alƙawarin da suka yi wa Allah na ba musulunci rayuwarsu sun cika wa Allah wannan alƙawari, inji Allah. Allah ya ce fa minhum man qabana habahu, daga cikin su akwai wanda buƙatar sa ta biya ya samu shahada ya koma zuwa ga Allah. Wa minhum man yantazir, akwai wanda bai samu shahada ba tukunna amma yana nan yana jira, yana nan yana Allah Allah duk sanda Allah ya kawo shahada a shirye yake karbe ta. Allah ya ce wa ma baddalu tabdila, basu canja ba canjawa, inji Allah madaukin sarki. Ya ku bayin Allah, ƴan agajin kungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatu sunna, kun yi kama da fassarar wannan aya, matasa ne zunzurutun su, wasu sun fara furfura wasu basu fara ba, sun dauki rayuwarsu sun baiwa Allah, ba mai biyan su albashi, ba biyan su salary, babu allowance, ba live grant, ba furniture allowance, ba sabalan gratuity, ba mai ba su kokomo, ba su jiran bota a wajen kowa sai a wajen Allah madaukin sarki. Hai yayi wi Allahu akbar, a takbir Allahu akbar, sai a takbir Allahu akbar. Waye kuke gani a daya kusa da ni shagi ya kuma Musa Hassan kadina sautin sunna daraktan da awatrosi na kungiyar izala yau gashi a cikin nufam na agaji, ku ce Allahu akbar, ku ce Allahu akbar, Allahu akbar. At-takbir Allahu akbar, at-takbir Allahu akbar. Suka ce wannan darasi za a ci gaba daga inda aka kwana a wazin kasa na gaba da yardar Allah. Yanzu za mu wuce kai tsaye, ana rana ga sojojin musulunci a tsaye a cikin rana, rana tana dukan su amma babu wanda ya ja da baya, babu wanda ya karaya, kowa in ka ganshi zaka ganshi cike da confidence an zo a yi wa Allah aiki. Allahu akbar, Allahu akbar. Da wannan za mu wuce kai tsaye domin fara gabatar da program a halin yanzu. A halin yanzu za mu ainihin gabatar da wato za mu fara daga lamba ta hudu, jawabin shugaban kungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatu sunna na jihar Jigawa Alhaji Abubakar wato Jibril. Idan Alhaji Abubakar Jibril yana kusa, shugaban kungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatu sunna na jihar Jigawa, kai ku ce Allahu akbar. Shugaban kungiyar Jigawa a shugabannin jihohi na izala a tarayyar Najeriya yana da matsayi na musamman a wajen shugaban kungiya na kasa, ba dan komai ba sai kasancewarsa haziki, jarumi, zakakuri, duk inda za a shirye program na izala a cikin gida ko a wajen Najeriya, wannan da tijo wal fauru da gaggautawa fararun farilla ne shi zai fara isa da yadda Allah. Shugaba bismillah. A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. نيجر ما متي مكين غومنا ما سيجر ما قام شروني نيجر ما غرند كادي ما سم مرتبة تركن دوس ما سم مرتبة ما سيجر ما wakilan ainihin sarakuna mai martaba sarkin Hadeja mai girma magaƙin Hadeja da ƴan dotan tsafe mai girma ƴan dotan tsafe da sauran manya-manyan sarakuna da sauran manyan baki da Allah ya kawo mu wannan wuri a yau, ina gabatar da gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To da yake lokaci yayi kuma kamar yanda Sheikh Kabiru Muhammad Haruna Gombe yayi bayani, ƴan agaji suna cikin rana, don haka ba wani dogon bayani zan yi ba illa iyaka a madadin wannan kungiya ta jama'atu izalatul bid'a wa iqamatu sunna ta ƙasa reshen jihar Jigawa, na ainihin gabatar da murna ta tare da godiya da ainihin maraba
ga dukkanin masu girma da masu martaba da dukkanin jama'a da suka samu halattar wannan wuri. Muna fata a mai girma sarkin kawan kaura kai ma muna sanar da kai Allah ya kara rayuwar ku albarka baki da. Don haka alhamdulillah bayyana farin ciki ne tare da godiya zan yi a madadin kungiyar reshen wannan jaha tare da fatan Allah Ubangiji ya ainihin ba mu iko mu kammala wannan taro lafiya mu koma gida lafiya. Mutane da yawa Allah ya jarabe su da samun hatsari a hanya, ƴan uwanmu a cikin musulunci a hanyar zuwa wannan wuri wanda suka mutu, muna fata Allah Ubangiji ya karbi shahadarsu ya kai rahama kabarinsu, mu kuma Allah ya arzuta mu da cikawa da imani idan lokacin mu yayi. Ƴan agaji na dukkanin tarayyar Najeriya, an zo yau tsawon kwana biyu ko uku ana ainihin gabatar da darasu suka zuwa gare ku don ainihin fadakar da ku kusan ainihin karin abin da ya shafi ilimi akan ainihin kun agaji. Don haka abinda malamai suka dauki ainihin tsawon lokaci kwana biyu zuwa uku suna karantar da ku, Allah Ubangiji ya ba ku ikon fahimtarsa da karbarsa da kuma tabbaka shi cikin aiki. Da fatan Allah Ubangiji ya yi mana jagora baki daya ya sa mu gama lafiya. Ina fatan wannan taro Allah ya sa a fara lafiya a tashi lafiya. Nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Buba direban Safiya mota ko Buba ba za ka je wajen mota? Direban Safiya mota suka ce driver Safiya mota da Allah ba za ka je wajen mota? Gashi ka ga rena ku gashi na zo shi a takbir. Allahu akbar. Kenan jawabi muka saurara daga bakin shugaban kungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatu sunna wato na jihar Jigawa, Allah ya saka masa da alkhairi. Da wannan zan wuce kai tsaye wato in gayyato commissioner mai lura da harkokin addinin musulunci na jihar Jigawa Haziqin nan wanda kuka fi sanin sa da Alhaji Isa Ahmad, duniya ba hutu. Akwai hutu? Hutu dai muna sa rai hutu a can, amma nan duniya fagen gwagwarmaya ne. Ku ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Za mu gayyato shi ya zo domin ya gabatar mana da manyan baki waɗanda suka samu damar halartar wannan taro. Amma zan yi gaugawa in masa wato shigar sauri in riga liman masallaci in gabatar da godiya da addu'a ta musamman ga wakilin mai girma gwamnan jihar Jigawa kuma mataimakin gwamna na jihar Jigawa wato Alhaji Ahmad Mahmud, muna masa barka da zuwa. Wakilin mai alfarma sarkin musulmi mai martaba sarkin dutse Alhaji Nuhu Sunusi, muna maka maraba da zuwa wannan taro, Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka. Kai ku ce Allahu Akbar. To dai nan gurin zan tsaya sai in gabatar da duniya ba hutu. Dama ya zo nan ba hutu ya zo yi ba, ya zo aiki. Falatafaddal mashkura ma'jura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جرما متى ما يكون قومنا جهة جغاوة جرما قرن دكادي ƴan majalisar tarayya, ƴan majalisar jiha, kwamishinoni da masu ba gwamna shawara, mai girma shugaban wannan ƙungiya mai albarka a Sheikh Abdullahi Balalau, masu martaba sarakuna na wannan jiha da kuma na sauran jihohi waɗanda suke wa addinin musulunci hidima, manyan shehunan malamai da daraktoci na 'yan agaji da mu kanmu 'yan agaji waɗanda aka samu halartar wannan wuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To
yau fa ake yin ta. An dora kwararren dan siyasa a mumbarin malamai wai ya yi magana a madadin abinda ake kira religious affairs ko kuma director ta addinin musulunci da masarautu ta wannan jiha. Ni ba malami ba ne, kuma shehunan malamai a gabansu na yi magana akan maganar addini, wannan abu ne mai wuyar gaske. Amma Allah maɗaukakin sarki baya kuskure, duk abin da Allah ya yi akwai hikima a cikinsa. Babban abin da zan fara da shi shi ne a madadin wannan jiha ta Jigawa, muna gode wa wannan ƙungiya mai albarka da ta zaɓi wannan jiha domin ƙaddamar da trenin na waɗannan dakaru na musulunci a faɗin wannan ƙasa ta tarayyar Najeriya. Aka ce a Jigawa za a yi wannan trenin domin waɗanda za su taimaki addinin musulunci da musulmi a ƙara musu sanin makamar aiki. To muna godiya da zaɓin wannan jiha tamu da aka yi, aka kawo wannan gagarumin aiki wannan jiha. Muna godiya ga shi shugaban wannan ƙungiya na ƙasa da ya samu dama ya ajiye dukkanin zarafinsa ya kasance kwanansa biyu a wannan jiha ta Jigawa a matsayin ayyukan da suke gabansa, ba Najeriya kawai ba, da duk faɗin duniya. Amma ya haƙura yau yana nan a wani ƙauye wai shi dutse a maƙushe domin ya tabbatar cewar wannan jiha ta kama hanyar da ta kamata a matsayin gudanar da abin da ya kamata a aikin musulunci ga mu musulmin wannan jiha. To babu abin da za mu yi sai mu gode maka ciyaman da kai da mataimakanka da duk waɗanda suke ba da gudunmawa domin tafiyar wannan ƙungiya. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya saka wa kowannen ku da alkhairi. Abu ɗaya da zan yi kira ga ita wannan ƙungiya shi ne, ko da wani lokaci in na yi magana a rediyo, ina yin magana cewar malamai waɗanda suka san Allah, waɗanda suka san abin da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, waɗanda suka san abin da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙunsa, to ya zama wajibi ku turo mana ɗalibai cikin harkokinmu na siyasa. Babu yanda za a yi a zo mulkin ƙasa na demokuraɗiyya a bar waɗanda suka karanta Yahudanci kawai suna shiga kan ofisoshin gwamnati, suna shiga ofisoshin gwamnati kafa daban-daban. Ga waɗanda suka san Allah, suka san manzon Allah, suka san bayin Allah, amma suna gefe suna kallo, sai mutum ɗaya zo ya sace dukiyarku ya kwashe ya yi gaba da ita, kuma a dawo a ce masu mulkin nan ɓarayi ne. Ai, ba su da laifi, ku ne masu laifi, ku malamai. Ya zama wajibi ku saka mana waɗanda suka san Allah a mulki. Waɗanda suka san Allah su ya kamata mu bawa amanar ƙasarmu, su ya kamata mu bawa amanar dukiyarmu, su ya kamata mu bawa amanar kanmu. Wallahi in muka samu wannan, sai ka lalima ka nemi wanda yake mushrikanci a Najeriya ka rasa. Allahu akbar. Sai ka lalima ka nemi wanda yake tsafi a ƙasar nan ka rasa. Saboda me? Saboda Allah zai ta saukar da ni'imarsa, domin an asa abin da inda ya kamata aza shi. Amma muna yin kuskure, muna ja baya, muna kyamatar siyasa, muna barin jahilai, muna barin waɗanda ba san Allah ba su ne a kan gaba harkokin siyasa. Wallahi akwai gyara, babu yanda za a yi. Mutumin da bai san Allah ba, ka zo za ka taimaki addini ya taimake ka, wannan ba zai yiwu ba. Kuma da gwamnati ne ake yin nasara a wajen jihadi na musulunci. Idan za ka shekara 4,000 ba a kan mumbari, wallahi tallahi idan mai mulki ya yi sau ɗaya sai ya buge abin da ka yi sau 1,000. Saboda haka ina roƙon shehunanmu, dan Allah dan Annabi, ku turo mana ɗalibai cikin makarantarmu. Wannan shi ne abin da zan faɗa
ina fata Allah madaukakin sarki ya kai kowa gidansa lafiya. Kuma shehi da ta kawo wannan taro wannan jiha, muna maka addu'a Allah ya kara daga darajarka, Allah ya taimake ka, duk damuwar da kake da ita a cikin zuciyarka Allah ya yi maka ita. Amin. Dukkanin wanda ya zo nan yake da wata bukatar sa wajen Allah, Allah ya biya masa. Amin. Muna roƙon Allah yadda muka zo lafiya, Allah mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum. Allahu akbar. Kai a takbir. A takbir. Kai daga jin wannan jawabi ka san mai jawabin ba hutu ya zo duniya ba. Ya zo duniya ne a yi gwagwarmaya a yi gyara a tsaye da gaskiya. Bai yi mamaki ba da aka ce ɓangaren abin da ya shafi harkokin addinin musulunci ka tare. Sai da suka kyakkyawar fahimta ga manufarka kamin su aje ka a wannan wuri. Muna addu'a Allah madaukin sarki ya saka maka da alkhairi. Jama'a ku ce Allahu akbar. Yanzu ba da ɓata lokaci ba za mu shiga abin da ya tara mu a wannan wuri. Ga dakarun agaji na ƙungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatu sunna waɗanda aka tsamo aka rairayo daga jihohi da ƙananan hukumomi aka zo aka killace su a nan jihar Jigawa. Yau kwanan su biyar a wannan jiha ta Jigawa a wannan gari na Dutse ana gwagwarmaya, ana bada training, ana gudanar da abubuwa. To yanzu akwai buƙatar mu ga wayan agajin nan ya suke gudanar da harkokin su ne, domin ku gane agajin ba da ka ake ba, agajin ba da jahilci ake ba, ba hujin sa bane, a sai an tsaya an baka horaswa an baka training. Idan kaga agaji an maida ita bonanza ana kowa ya zo a dinka masa uniform fi sabilillahi ku shiga, to matsala aka samu. Da wannan zan gayyato mai girma gwamnan jihar Jigawa, wanda mai girma mataimakin gwamnan jihar Jigawa ya ainihin wato wakilce shi a wannan taro, Alhaji Ahmad Mahmud, da ya gabato zuwa ga wannan mimbari domin karɓan fareti daga dakarun agaji na ƙungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatu sunna. Amma kamin mai girma wato ainihin deputy gwamna ya ƙaraso, zan kira babban daraktan agaji na ƙasa injiniya Mustafa Imam Siti Zaria, babban darakta. Babban darakta, za mu gayyato babban darakta da ya hawo kai tsaye zuwa wannan mimbari domin shi ya san yadda ake yin abubuwan. Ni ma na sani kaɗan, dan ni ma ɗan agaji ne. To amma akwai professional su za su zo su karɓa. Kun gan shi ya sha ɗamara irin ta manya-manyan hausoshin agaji, ga jar hula, ga jajayen ɗamara, ga jallayyan, ga jan falle ta fadar mashkuran majura. Allahu akbar. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. مجرما قمنا جار جقاوة الحاج دكتور سلاميدو واندا مجرما mataimakin gwamna yake wakilta a wannan waje, Alhaji Ahmad Mahmud Gumel, manyan sarakunanmu na addinin musulunci da ke wannan waje, mai martaba sarkin Dutse, mai martaba ƴan dotan Cafe, mai martaba sarkin kyawun ƙaura, manya-manyan kwamishinoni, jami'an gwamnatin jihar Jigawa da na makwabtanmu, manyan shugabanninmu na wannan ƙungiya ta jama'atu izalatul bid'a wa iqamatu sunna, mai girma shugaban wannan ƙungiya Al-Sheikh Abdullahi Balalau, shugaban majalisar malamai Al-Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, manyan jami'an wannan ƙungiya mai albarka, sauran ƴan uwana waɗanda suka amsa wannan gayyata tamu,
ai mini hakuri zan takaita da kiraye kirayen saboda lokaci. Yan uwana, yan gagaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala da Allah ya kawo mu wannan lokaci na rufe wannan bita tamu ta yan agaji wanda muka shirya ta mai tsawon kwana uku ko hudu daga Laraba 12 ga wata zuwa yau Lahadi 16 ga wannan wata na shida. Allah subhanahu wata'ala ya kaddara mun fara wannan bita lafiya, yau kuma gashi Allah ya kawo mu ƙarshen wannan bita lafiya. Muna matukar godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ainihin ya kawo mu ya nuna mana wannan lokaci wanda ƴan uwa suka amsa kira don gabatar da wannan bita mai albarka. Hakika wannan bita ta hada tarihi a wannan gari mai albarka mai tarihi, garin Dutse a kuma jihar Jigawa, Jigawa tarin Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙare wannan gari albarka yadda kuma aka karɓe mu da martaba da mutunci. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yi sakayya da alkhairi. Wannan bita Allah ya kaddari haɗuwar ƴan uwa waɗanda suka kammala wannan bita ta tsawon kwana hudu bisa kyakkyawar fahimta da ainihin alaƙa da take tsakaninmu da ainihin jami'an hukumomi na gwamnati wanda ya hada da National Primary Healthcare. Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka ɗauki tsawon kwana biyu bayan sun yi wa sauran jami'ai ainihin bitar ayyuka na abin da ya shafi kiwon lafiya, suka ware mutane 55 aka ba su training na abin da ake cewa train the trainer, su ma su karantu su je su karantar. Jami'an 'yan sanda muna matuƙar godiya a gare su, sun zo sun gaya mana irin ayyukansu, mun daɗa samun kyakkyawar alaƙa tsakaninmu. Jami'an road safety muna godiya ƙwarai da gaske a gare su, su ma sun zo sun gaya mana irin haɗarurrukan da ke tattare da abubuwan da ake samu na haɗari a wannan ƙasa tamu da alaƙar da take tsakaninmu na aiki. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala. NDREA masu kiwon lafiya da ainihin hana shan ƙwaya sun zo sun gabatar mana da ainihin bitarsu, wanda gaskiya tsakaninmu da Allah wannan bita ta fa'idantar da mu ƙwarai da gaske. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Abinda nake kira a gare shi ga 'yan uwa baki ɗaya, abinda muka karantu a kansa mu je mu yi aiki da shi, mu kuma ainihin fa'idantar da waɗanda suke Allah bai ba su ikon zuwa wannan wuri ba. Domin abinda kuka gani a nan kusan ɗaya ne cikin goma na 'yan agajinmu da suke nan Najeriya waɗanda Allah ya ba iko kawai a nan, sauran suna can suna cizon yatsa. Akwai yara matasa waɗanda laruran ɗaukan jarrabawa na NECO da shirye-shiryen ɗaukan jarrabawa na wannan ƙasa tamu ya hana su zuwa. Su ba duka gaba ɗaya mune musu fatan alkhairi, kamar yadda suka yi mana addu'a a kan ainihin wannan aiki namu na gamawa lafiya. Ba za mu gushe ba, muna ƙara jaddada godiyarmu ga National Primary Healthcare wanda daraktan ta Dr. Ado yake ainihin riƙe da wannan ɓangare. Hakika waɗannan jami'ai sun ba mu gudunmawa ƙwarai da gaske, kuma muna addu'a gare su Allah ya musu jagoranci. Ya mai girma mataimakin gwamna, a idar da godiyarmu ga ainihin mai girma gwamnan jihar Jigawa, babban yaya a gare mu, uba ga wannan ƙungiya ta 'yan agaji ta jama'ati zalatul bid'a wa iqamatu sunna, ya nuna mana 100% yana tare da mu, ya nuna mana yana da sha'awar aikinmu, ya nuna mana mu 'ya'ya ne a wurinsa, ya nuna mana jihar da yake shugabanci tana da mutunci, tana da karamci, ta yi mana dukkan abin da ake yi. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Da wannan
nake son amfani da wannan dama ya mataimakin gwamna mu kirawo ka ka zo ka ga daya daga cikin ko wasu daga cikin aikace aikacen da waɗannan yan agaji suka yi aikin mu bai tafiya dole sai da motsa jiki saboda muna sanya uniform sai mun motsa jikin mu sai mun nuna maza-maza don haka ka zo ka ga wannan zarata ka dan daga cikin yan agajin wannan kungiya mai albarka san saboda haka muna ƙara roƙon mai girma gwamna da shugaban jama'ati zalatul bidawai kamatu sunna da Sheikh Abdullahi Balalau da mai martaba sarkin dutse Alhaji Nuhu Sanusi wakilin mai alfarma sarkin musulmi da ku yi hakuri ku taso ku zo ku ga abinda ƴaƴanku suke iyautarwa ko suka karanta cikin dan wannan gajeren lokaci mai albarka ya mai girma ya mai martaba ya mai girma shugaban wannan kungiya bismillah Thank you.
Who's going to
I'm
Certificate
ga wasu mutakaitattun ƴan arziki a halin yanzu. Sannan muna so mutane su kalli ga wata mota ce a tsakiyar fili wacce aka rubuta wa MPSCPA MWZ. Ga National Programming Secretary na ƴan arziki na ƙasa sun tsaye yana riƙe da an yi wani na Sadeko ga su a tsakiyar fili za mu kira shi Executive Director wato domin ya an yi wato iso wannan wuri domin a Ado yawancin dubin da ƙarfi ne na haɗar da alazini ba na bari. Ina da fito da abuwa da kanta jami'a da masu yi na sa akwai wani sun su zurfi ba su ke kusa sakamakon zan da yi abuwa da ke kasu da dokokin da bisa jama'a Allah ko wai na don amma ku kun sai ga mu su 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 su